lamarin garin ya fara ɗaure ni. A'a. Na tashi ban da ko sisi, wai ya za a mu samu kuɗi ne ko ta halin kaka. Kai ka manta cewa ba kashe za a gari? Kafa ka manta yanzu 1000 ma sai ka yi zufa sosai kaman ka same ta. Haka ne yaya, amma fa kaffa mu zauna fa kan mu fa kulle mu yi rumfa fa. Kai ka sani mahaifinmu yana da kuɗi. Sosai kuwa. Kuma akwai kayan kuɗi. Kaga na buɗe ma aiki, wannan dabara ya rage ma kawai, yanzu ya za a yi. Ka san ya za mu yi? Sai ka faɗa. Ina busasshen tumatir ɗin nan da ya tara. Yes. Wallahi shi ya kamata mu iba ko da buhu 5 ne. Saboda in muka je za mu karyar da shi ne a ba mu kashi hannu take za a ba mu kuɗi. Kaga buhu 5 zai iya zama kusan 300 kenan, amma ko 100 muka samu. To ai lissafi yanzu ba namu bane, kai mu dai kai a mu kashi hannu ko ba yawa mu ga yan 1000 nan yanzu. Kaga za mu kwana biyu muna shagalin mu. Kaya. Ha to. Akwai mun gama da wannan. Ma a ce yanzu 1000 kai 200 ma yanzu sha'awa take ga mutane. 200 sha'awa take ba mutane. Sannan kuma a ga mun fito daga irin gidan mu, ka duba ga kuɗin mahaifinmu. Abadan Allah. Ko wannan gate din da za a siya, Allah ya bake shi zabi. Kai. Ni fa ya anya ba kofan bayan nan za mu ciro ba yadda ba za a fahimta ba. A yanzu muna cire kofa yanzu komai zai iya faruwa. Muna cire kofa za a gane mu muka cire shi. Kuma barka gawa. Barka zuwa. Sani baba. A buɗe kofa? Bata. Ai da ba kai kake buɗe min ba ko? A wai saboda yara ne. Abu uku ya zo gidan nan ne yau? Bai zo ba. To wa ya shiga ɗaki na ya ɗaga ƙarƙashin fulo ya ɗauki 3000. A'a tsaya da Allah tsaya, haba baba. Ai ni ma ina tunanin cewa abu uku ya zo gidan nan. Kun ce bai zo ba kuma kun ce ya zo. Yanzu wacce magana zan ɗauka? Gidan muna can wata sabga daban ne ya zo ai. Kun san da yaya na tara da ƙyar na samu 3000 nan kwana nawa? Kai na ce ka je ka nemo min canji a shagon gwaji. An samu? Ba a samu ba. Da ka je an samu? Kun san da yaya na tara wannan na samu wannan 3000? Ai ba kashi ne yanzu. Baba mun zo mun tambaye kuɗi, ko jiya ka ce mana baka da kuɗi. To mun da mun san da wannan ma ai da kun ɗauka. Ba haka muke. To kun ɗauka hankalinku ya kwanta. Dama kuɗin cefane ne na gobe da na jibi da za a yi a gida. Shikenan kowa sai ya zauna da yunwa. Tun abin da kuke so kenan ko? Ni azumi ma nake yau. Yau litinin ne yau? Yana ramuwa ne, yana ramuwa yake. Ba za ka iya shiga daga ciki? Yanzu kai an jima ka je shagon Bahar Gwaji. Idan an samu cash ka ce mai ya bada 5000 ka kawo min. Idan kuma ba a samu ba ka ce mai ko naira 2000 ne a samu abin da za a yi cefane. Tun da dai an tabbatar min da abu uku ya zo gidan nan. Haka ne, ba dama. To amma baba akwai buhunan dankalin nan na sto. Me zai hana a ɗauki ko da? Buwo. Ni zan je masallaci, zan je sallah. A dawo lafiya. Shi ce nan mutum bai